Wow, wayo duniya. Mun zo can da rabo. Da mun gaje da shi ha. Hey, baba anku mu mai makka. Ya wanga. Wanga. Sholi ɗaya na wallahi. Baba anku. Wala mu da rabon mu tai makka bana baba anku. Wallahi sholi ɗaya na mai. Wai ka ji maganar makka yake. Jin yake a cikin jirgi ne yake yanzu haka. Ka san sholi babu abin da bai gwada ma. Allah ya ce Allah ya sauka. Allah ya shi baka hankali. Baba